akwai wani abu da muka taba zuwa aka tono, wato kaga abin zai baka tsoro. Kwalba ce haka aka yi ta babba, kuma aka saka allura tafi 100, kowace allura kuma an rubuta sunansa a jikin wani yanki, an caccaka a jiki, an zagaye ta. Ko a hizba mun taba samun wani da ya wata mata asiri, shekara ta 10 ba ta yi aure ba. Duk wanda ya zo zance ba zai dawo ba, duk wanda ya zo zance ba zai dawo ba. Ta faɗi cewa aka ce to mijin da kika aura ta wace hanya kuka rabu, ta faɗa, sai aka nemo shi, sai ce shi yayi. Ci do Allah to wannan hukuma ta shiga tana sam da Allah a wara wannan abin haka. Sai ce to shikenan, da ba dan wannan hukuma yana ganin darajar ta da kuma aikin da muke ba, musamman da yace ni ba da ina ganin darajar malam Daura ba, to da shikenan aka ki faɗi inda abin yake, aka je aka tona a cikin kwalba, ana fashewa shikenan, bata fota bata yi aure. To wannan shi ake, wannan tsafi ne, neman taimako ne da aljanu, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. In kaga abin ya cuce ka to Allah ne ya kaddara, amma ana wa mutum kai tsaye, idare ko indare, a zo a dauki wani abu a jikinka, akwai wanda aka dauke masa warin takalmi, to shi kuma wannan na soyayya ne. Akwai sihirul atafi, akwai kuma sarfi. Sarf a raba wani da wani, ataf a hada wani da wani. Yazo can bai ga warin takalmin su ban ci a nemo shi, saboda shi kuma za a dauka a je a wanke cikin, ko a ɗebi inda mutum ya taka ƙasar. Akwai wanda yake cewa ya taɓa zuwa zance wajen wata yarinya, ya fito kafin ya shiga motarsa sai ya ga kawai kannanta sun zo suna tattara ƙasar da nace ko ma ka karɓo. Shanye ka ake so a yi, zikirin sanyewa ne. Din ka duba tafan tsafin, ai akwai tafan da aka wallafa su irin su Gayatul Hakim, irin su Sihir Harut wa Marut, irin su Kun Fayakun, fi ma kano ko iltafan dusi, suna da tafai ne kawai tsafi suke koyawa. Da yadda ake mallaka aljanu, ga sunan aljanun, ga wuridi, ga turare. In kana son ku yi alaka da wannan aljanun, ga wuridin da yake so, ga turaren da zaka hada, ga yadda zaka kira shi, ga inda zaka yi wuridin, karkashin bishiya kaza ko karkashin katanga kaza, ga kuma abubuwan shirka da yake so kai kafin alaka ta ku ta kyau. Wani ya ce a yaga Qur'ani, wani ya ce a raba shi biyu, wani ya ce a daina sallar la'asar, wani ya ce a daina kaza. Da wuya kaga mutum ya mallaki aljani kuma yana kan daidai. Dole sai ya raba ka da Allah, sai ya matsaya maka a makwafin wannan. Sai ga mutum ya zama tantancen ja'iri, cikakken ja'iri, maganar lahira an daina ta. Masu son duniya, masu son mulki, masu son kuɗi, masu son ɗaukaka, su kuma su je a ce kawo jarirai kaza, kawo kura kaza, kawo kaza, mutum ya je ya kawo. Ai masa tsafi, ai masa sihiri. In ya so lahiran ma dai ko bata samu ba, shi dai ya samu duniyar. To waɗannan suna nan da yawa.